Mahaukaci! Asha! Ake mun dariya wani ba ka tana zanin karɓo kuɗi na. Baba ko kai mai ka haukace ne. Da kika ce min na haukace to wallahi Allah ne ya ruba miki asiri don ke jini na. Dan ba da ban ke jini na bace wallahi tallahi da kin zama tattagarin mahaukaci. Ko dan ki hada dangi da wa'anta amma wallahi da kin zama tattagarin mahaukaciya. Allah kwa. Ai yana abin da ka haifa ai wannan irin na mahaukata. Ni ba mahaukaci ba amma kan haina mahaukaci. Ni ma fa na yi zuba mahaukatan nan dan sarki ya goga mu. Mahaukaci! Asha! Wayo! Ban kuɗi na. Ban kuɗi na. In za ka bani gara ka bani kuɗi na. Kai, in za ka bani gara ka bani. Wallahi tan tagarin haukan ma na mika ban kuɗi na. Ban kuɗi na. Kawai ka ban kuɗi. Kai in za a yi tariyar baya a taro baya lokacin kana da hankali ka ban kuɗi na in ya so ya koma ka ban kuɗi na. Ban kuɗi na. Kawai ka bani. Mahaukaci! Asha! Madalla. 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 Za ka bani kuɗi na, ainihin gara ka bani kuɗi na, in za ka bani kuɗi na, ainihin gara ka bani kuɗi na. Kai ba ɗazu muka rabu da kai a majalisi ba ne? Kai ina alƙur'an sai min kuɗi nan tahi. Kai fa na gaya ma kai haƙuri ka yafe mar kuɗin nan tunda ka ga dai matsalar da yake ciki. Ka yafe masa amma kai baka ji ba. Ina Gafata mala wallahi abba ofa fa ya haukace. Gaskiya Wallahi ya haukace. Alamunsa ya haukace. Allah ya samu dan haka ana rama kama da mu tafi da shi. Oke mu tafi da shi ko? ban kuɗi na. Taso in je ina. Taso aka ce. Yaho! Taso. Kuɗi na. Taso. Kuɗi na. Wallahi sai an man kuɗi na. Wallahi sai na dauka ba. Kuɗi na. Ai kuɗi na. Kuɗi na. Kuɗi na. Wallahi sai ka ban kuɗi na. Dan gaskiya. Zan da karfi da yaji da yadda nura ya sa da koma mahaukaci don wallahi Allah wannan gaskiya. Ba ɗaya nura ya mai da ni mahaukaci. Wallahi da wannan. Ya Allah. Kai. Anya ko sarki ban haukace ba. Mahaukaci!